da ita wanda ta zama ita ne gimbiya na mata gaba. Hajiya mai rai ga ma duka mata ko kuma shugabannin Ghana da mutanen Ghana duka gaba da safin ga. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ce mu ce yau barkanmu da yau. Yau mun gode ma Allah da wannan rana da ubangijinmu Allah ya bamu. Allah bamu lafiya da yawancin rai. Allah jikan margayenmu kuma mu ma national chief imam mu Allah zama da shi da lafiya. Allah kara mai lafiya da yawancin rai. Allah kiyaye mu kuma kasan Ghana. To ina bidan kuma wani gaisuwa mai girma. Ina bidan gaisuwa ga zuwa sofin shugaban kasan mu John Dramani Mahama. Do party na kenan shi sa ya kamata a san in yi masa gaisuwa yau. Ban kira mu da sunan shekara. Suna na Hajiya Osfuwa. Suna na Hajiya Fati da suna da aka sani Osfuwa. Kuma musan kuma matsayin ki kuma da Allah ya miki cikin kasan nan. To ni former deputy national organizer of NDC. Sannan kuma ina cikin member ED planning committee for almost na ce tun da aka start tun na ce tun da kuma sarakai kuma cikin sarauta kuma ni kuma ne maji dadiyan sarakan Ankara yasa muna da mutanen Ankara barkanmu da yau Allah kiyaye su duka baki daya kuma ni kullun na samu opportunity na yi magana ina ce ma matasan mu su yi up and coming su koya ilimi ne abu mai kyau especially zuwa ga mata kuma muna ma Allah godiya yanzu ba bayan muke ba amma muna bidan mu kara kokari iyaye mu mata ku taimake yaranku ku ba su ilimi mai albarka mai amfani yau muna da mata da yawa da suka koya ilimi so mun samu lawyers Allah kara muna kuma mo mun samu doctors Allah kara muna mo sai sa mata mu kuma ku take opportunity in yazo cikin government aka ce ana wani abu ku take opportunity ku yi wani abu da shi mun gode sosai amin mun gode amma da ina so wani magana kadan da ke kan batun politics ko kuma na ga yan mu ko kuma iyayen mu mata ko sisters mu suna shakku cikin abin da sanin magana saboda magana da yake kuma in muka shiga muka samu shugaban na san mu na kuma da mu taimake junan mu ce sa wurin ban na so ki dan buga wurin kuma to ina bidan fadi da mata politics dai ba ramu bane ubangiji bai ce mace ka ta yi politics ba ka yi shi kan adalci ka yi shi kan ne ya kamata ka yi shi kan da zai ba mutane sha'awa politics dai abin da ya kamata kowa ya shiga ne in dai ba wani mugun abu ba ne mu dai mun shiga cikin politics tun ba mu kai haka ba mun fara tun ba yau ba tun lokacin Rollins tun revolution shey ya kika face mun san kin face difficult but mutane mu they are very difficult people sai mun face in ka bi wani wuri a zage ka ma to in ba ka yi hankuri ka duba abin da kake bidan ka achieve ba ka samu yanzu haka muna addu'a yau next government mun yazo power insha Allah I was aiming high even to mu samu ministerial appointment kan mu ma a ce mu ma yau yan zango mu ma ga mun samu mace tana gaban abubuwa da yawa ina kara yi ma former president John Dramani Mahama addu'a Allah ba shi sa'a Allah sa 2020 Allah ya ba mu sa'a da rabo mu ma NDC mu komo back to power ina da kuma farin ciki ga yau da hope kamar insha Allah kana muka start Allah ya mana kuma Allah zaunar da kasan mu gane lafiya ba mu ce ba mu yi magana addu'a dole mu yi mai kowa ke cikin mu duka ya shafe mu matan mu kuma kin manta da awo na yayi farko amma bari kara Allah ji kai mai matan mu Allah sa sun futa iyaye mu duka ni dai ban da uwa ban da uba don na yi rashi tun na yariya Allah sa sun futa su duka mai mutum musulmai duka da Allah ya musu ya bai suka ci gaban lahira Allah sa sun futa mun gode ma Osfuwa da samun ki ajiya kuma shi mu kara mata honorable gaba daya Allah ya bar mu ta Allah ya biya bukatun mu ta yi addu'a da dama Allah ya saka Allah ya bar mu gaba da Allah biya duka bukatun mu barkan mu da sallah jama'a Hausa television kenan muna tare da ku ni ne Abdullah Alhassan balan Hausa television wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala da ma ku shan mu ku like mu ku add mu ku subscribe mu alhamdulillah jama'a mun gode